to muna gaya muku kun dabo akar kun dabo akar kuma muna gaya muku a yanzu ne ta bayyana ga duniya ga mai hankali ga mai tunani ga mai insafi da adalci zai gano gaskiyar shi wannan maulana amirul wa'izin hafizahu allah war'ahu wa kala'ahu wa ayyadahu bi nasrihi amin wannan ita ce amma mu ƙara gaba mal za mu duba maganar wannan malami a wannan shafi a cikin littafi na mafahim mu duba ta inda za mu ga yawa wannan magana inda yake wannan magana jama'a zan kawo ƙarin riwayoyi da suka tabbatar da wannan riwaya jama'a mundiri wa jama'a nace imamul mundiri mundiri yana da littafi at-targhib والترهيب نعم ايمن سني بو منذر ينا دلتافي الترغيب والترهيب كوا يا سلتافم الترغيب والترهيب نعم تو الترغيب والترهيب جزء ان دي شافي نا 476 مدوبا شيدر ده منذر يا بادا منذر يا تي وقال بعد ذكر طرقه والحديث صحيح bayan mundiri ya kawo ta hanyoyin wannan hadisi da muka kawo sai yace wannan hadisi sahihun hadisi ne me ingantacce ya zama sami yaqin na'am to sannan akramakumullah abu abdullahi al-maqdisi shi ma ya fada yace wal hadithu sahihun hadisi ne ingantacce shi dai wannan magana ta hadisin da muke jama'a mu je littafin fitinanne bugagge ibnu taymiyyah al-harrani ta gaza tuwo alittafin shiqa'idatun jalila fi tawassul wal wasila ayyana da littafi qa'idatun jalila fi tawassul wal wasila to a shafi na 98 shi ma ya kawo wannan hadisin shi ne wannan hadisin alhamdulillah kasan da yake mallan an ce wai la dhakirata likadhu wai makaryaci ba shi da kwanya haka ne yaje can ya tufka yaje can ga warware to haka ibnu taymiya yake hatibu laylin ne me tarkatan dare ne kaga me me kiraran dare ko me tarkatowa zai to shi shine ibnu taymiya eh shi ne tarkatan dare ne ko mai mana kituwa yake to in banda tarkatan dare mallan ka haramta ta hosil da manzo Allah kuma ka zo kana cewa a a ai a ba tarkatan dare bane ko mallan Allah ga wajibi mu'jiza ce ta manzo Allah ta da kai ita ce ta da kai mallan da kanshi ta yayi wa tabarani zakara tafarrudu bi malaki mablagi ilmihi wa lam tablughu riwayat rawh ibn ubada an shu'ba wa dhalika isnadun sahih yace ai tabarani ya kawo wata riwaya wanda take mai rauni yace to ai kuma tabarani ya manta akwai wata riwayar wanda ta so ta hanyar rawhu dan ubada daga shu'ba yace shi kuma wannan isnadi ne sahihun Allah mallan anan kuma yake tuhumar tabarani me yasa bai kawo waccan ta hanyar rawu ba ai ita ingantacciya ce ka duba littafin shiqa'idatun jalila fi tawassul wal wasila shafi na 98 ya zake da wannan mallan wannan ita ce magana guda daya sai dai ka fatafa daga musulunci na ga muku mallan in dai har zaka musa manzon Allah matsayi mu duba shi dai mundiri ya kara kawo wannan magana wanda yace me ita ne ta riwayarwa Uthman dan Hunayf Uthman dan Hunayf wanda dai suka kawo mai mundiri yace jama'a gata mundiri yana cewa ma'ana gashi hakimu bayan ya ce sahihul isnadi wa lam yukharrija hasini hadisi ne ingantacce su ne basu rawaito shi ba su wa Bukhari da Muslim Zahabi me yace ai Zahabi yayi talkhis Zahabi yayi talkhis to tai وقال الذهبي عن الحديث انه صحيح حديثي ne ingantacce muna bukata wani dan gaskiya ne yace mana ya inganta bayan wadannan zahabi yace ingantacce yace tirmidhi yace a abwabud da'awat a karshen sunan yace hadha hadithun hasanun sahihul gharib la na'rifu illa min hadha alwajh min hadith abi ja'far wa huwa ghayr al-khatami malam mu matsa gaba mundiri shi tirmidhi yana cewa ma ba khutami bane kuma khutami ne dan haka muka kawo adiwaya hakimu dawa da bai haka haka suka ce tarwayar khutami ce malam daga nan me sai mundiri yace ai nasa'i ma ya rawaito hadith nasa'i fa ibnu majah ma ibnu khuzaimah ma a sahiha rishi
يا فدوان نعم الكتاب إن شاء الترغيب والترهيب كتاب كتاب النوافل باب الترغيب في صلاة الحاجة جزء من النجاة في نقل الهدى للصبعين دهود ما لنسي أي آية سيدي كبر مسلنشي أكرمك الله أما من زن الله إندي ذاك إبادة دولة سيدي كم ما منا فني والله الله بي تبين وانا أبو بسيدا من زن الله سيدي كمتو أما الله بي تبين بسيدا من زن الله صلى الله عليه وسلم ما نم قاونا أبو دي باك ما مايك كنا بينا ما كون كالي بها كني تو قاونا أبو دي باك ما مايك ابن تيمية أنا قام من زن الله شيني دي تدوكن سسنا مغانا ibn taymiya mu'jizar annabi ta kara daka shege yace a qa'idatun jalila fi tawsil wal wasila juz'i aw shafi nake son ci afwan shafi na 91 shafi na 91 al-tabi'in shi qa'idatun jalila fi tawsil wal wasila yace rawabun abi dunya ibn abi dunya ya rawaito fi kitabi mujabi da'wa الكتابين كتاب مجابي الدعوة يتي حدثنا أبو هاشم سمعت كثير ابن محمد بن كثير بن رفاعة يقول جاء رجل إلى عبد الملك بن سعيد بن أبجر يتي ونمتن يضغن عبد الملك بن سعيد بن أبجر فجس بطنه بطنه عفوا da yazo ba kunta dai sai cikin shi yayi ya kumbura ya tsaya haka fa qala sai yace bika da'ul la yabra da ya duba shi yace kash kana da cutar da bata warkewa ya duba shi yace kana da ciwon da baya warkewa gaskiya qala ma huwa yace wani irin ciwo ne wannan sai yace addubaila dubaila ce wannan ciwo da manzo Allah ya wasu munafiqai 14 da suka so kashe shi din nan yace Allah zai kashe su ga baki ɗaya da Dubaila ashabul aqaba din nan da muslim ya kawo to Dubaila yace wa hiya kharatun wa dummalun kabirun yadhharu fil jawf fa yaqtulu sahibahu ghaliba ita Dubaila wani katan kurji ne babba da yake fitowa a cikin hakarkari ta ciki yana kashe me shi yawanci ba a fiye tsira ba sai yace to wannan ciwon gare ka قال سيتي من فتح ولا الرجل متما ووب سيجويا تيجي أنت ما يجي وانك بدعي كي ما جانا بدعي يجي أي تيجي أنت هك سيجويا سيتي الله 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 ربي لا أشرك به شيئا كازد يا الله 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 كين أبغي زنا وندبانا حتى كدكومي sai kuma yace Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyar rahmati sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya Muhammad sallallahu alayka wa alika wa sallam inni atawajjahu bika ila rabbika wa rabbi yarhamuni mimma bi wannan fa bayan wucewar manzon Allah da kusan shekara 300 shekara 300 ma'ana kina annabi na kabari ko bai kabari yace mutum ne yace ya Allah ina roƙonka ina kuma fuskantar ka ina zo maka da girman sayyiduna rasulullah annabir rahama ya rasulullah ina fuskantar ubangiji na da kai da girman ka akan yarhamuni mimma bi ya ci kaina ya yaye min wannan bala'i da likita ya tabbatar ba zan warke ba irin yadda aka yi da shawu gusiri aka ce yana da cutar barin jiki alfaliji ko adda'ul ubad yana da cutar da ba za ta ji magani ba ya bi duk likitocin duniya sun ce wallahi ba za ka warke ba yace to Allah zan rubuta alhurda zan rubuta waka in ka anshe ta ka ban lafiya ya rubuta kuma ya samu lafiya ai san da ka dan ce taki ba a je ga manzon Allah ba yanzu ba likita ne yace mai ba fa za ka warke ba kuma daman an sani Dubaila ba a warke ita kawai cuta ce mai kisa yace amma yace annaban na fuskanci Allah da kai ka saba ki Allah ya yayi yace fatasabatnahu da ya mammatsa cikin shi wannan likita yace fa kare sai ce kadibar ita ai ka warke
atake ba ba kwana akai ba ba kwanaki a wajen la ilaha illallah sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ali sayyidina muhammad wa alihi kai jama'a yace ma bika illatun yayi ba ka da wata cuta yanzu to malan ka ji matsayin manzon allah a gun allah ba ai wa allah magiya da shi ya kyale ابن تيمية مي يتي بان يكاو ونم مغانا سي يتي قلت ني ابن تيمية إنا تيمكو فهذا الدعاء إتوانن أداء تتوصلي للنبي ونحوه دمك من تيرتا كدروية أنه دعا به السلف الرويتو حقيقة مغبا تمو سنتين أداء سنة فكيوان جرمو منزان الله صلى الله عليه وسلم تو كنن دي يتي malam to kenan da yace baza da suka ce baza a fake da annabi ba suka ce wai kuma salafu ne suke da wannan aqida sai muka ce to salafun aibi ne akwai as-salafu salih akwai as-salafu talih to as-salafu talih kuke ne as-salafu talih kuke ne fi ba salihu din ba Allah ka ji bantar mu saboda soyayya da ke tsakanin kai da sayyiduna rasulullahi alaihi wa alihi salatu wassalam malamai abin yana yi ko bai yi za mu kara a bijirar da wata magana malam wannan fadin ina magana ne akan ni kafin in je wajen akwai damuwa malam sun shiga uku hujjoji na gaya muku gare mu barkatai rututu wallahi za mu dan kara saboda so nake gaskiya gobe ya zama mun karkare insha Allah eh saboda haka yanzu zan dan kara mana kadan to kafin yanzu akan shugaba sallallahu alaihi wasallam zan dan kyale mu haka gobe kuma zan haushi dai shugaba sallallahu alaihi wasallam rititin da suka yi tawassuli da shi da rititin da ba ma Allah suka roƙa ba kawai ta suka ya Muhammad kuma Allah ya raba su da matsala ba ma su tsaya wani Allah dan manzo a'a kawai an wuce ya Muhammad ai kai Allah ka san me nake ni ka san ba shi kawai ina na ban ya Muhammad to gobe riwayar sa zan shiga kajiya akai malam saboda haka yanzu mu dan shiga tawassulin wasu daga bayin Allah da suka yi da annabawa da atharul anbiya in kuma kyale ku haka to saboda haka mu duba yanda suka rinka yin tawassuli da annabawa muji ga abin da suke cewa akan lamarin annabawa jama'a shine me mu duba maganar ibn kathir ad-dimashqi mu duba al-imam al-qurtubi dan yi magana da iya malaman nan guda biyu in kyale mutun ya duba littattafan tafsiri kawai ya je ya duba littattafan tafsiri ya duba su kawai amma wannan biyun nake so kawai mu duba ga su ita ce ne riwayar farko ta ibn kathir ad-dimashqi yace jama'a a bidaya wan nihaya bidaya wan nihaya ta ibn kathir ad-dimashqi yace a karkashin ayar wa qala lahum nabiyuhum in ayata mulkihi Allah malai sun kace dan yi kasa dan Allah wannan ya dan yi kasa ba ana shi muke ba dan Allah ka gani wa qala lahum nabiyuhum in ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fi sakinatin min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu musa wa alu haruna tahmiluhu al malaika inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin baqar ayata 248 kaji yace maka ne ibn kathir yace a bidaya wani haya juz'i na biyu shafi na biyar a wannan waje da aka ce wa qala lahum nabiyuhum yace me yace ibn kathir yace a bidayan nan da na faɗa ibn jarir at-tabari yace an hadha at-tabut akan wannan akwatu jama'a akwai akwatu da banu isra'ila suke cin nasarar yaki da ita to me a cikin ta gashi dai Allah ya ce mana a cikin wannan akwatu akwai sakinatun mir rabbikum wata nutsuwa daga ubangijinku kuma akwatu ce amma a cikin ta akwai nutsuwa
وبقيه مما ترك آل موسى akwai wani abubuwa da annabi Musa ya bari a cikin ta da annabi Haruna saboda girman akwatin saboda girman abin da ke cikin ta mala'iku ne ma suke da kwanta mun ji wannan to miye a ciki mu duba malam kuma wannan akwati me take wa banu Isra'ila mu duba duk za su fada ibnu kathirin nasu ne annasu bi al-umayyi ad-dimashqi to ga abin da yake yace wa kanu idha qatalu ahadan min al-a'da su wannan banu Isra'ila sun kasance idan za su yaki wani daga cikin magauta in yaki ya hada su da wasu daga cikin magauta yakunu ma'hum tabutul mithaqi sun kasance suna fitowa da wannan akwati da ake cewa akwatin alkawari alladhi kana fi qubbatir rumman wanda ta kasance a cikin qubbatir rumman yace kama ta kaddama zikiru kamar yadda mun gabatar da bayanin shi sai yace fa kanu yunsaruna to inda suka fito da wannan akwatu sai sun yi nasara a yakin sa sai an ba su nasara amma saboda me bi barakatihi saboda albarkar akwatin saboda albarkar ake ba su nasara yaki ma وبما جعل الله فيه سبود ابند الله يسا ا cikin akwatin to zamu zo mu ji me aka sa a ciki wai min as-sajina yace ta wannan nutsuwa wace irin abu ce nutsuwa haka da ake ta nutsuwa kamar wanda ake gani kuma a ce a cikin akwatin to me ye nutsuwar nan wal baqiyatu mimma taraka al musa wa al harun da kuma wani abubuwa sauran abinda annabi Musa da annabi Haruna suka bari falamma kana fi ba'd hurubihim ma'a ahli ghazwati ma'a ahli ghazza wa asqalan yace to a cikin wasu yaƙe-yaƙe da suka yi da mutanen ghazza da asqalan ghalabuhum saboda su kuma banu Isra'ila sun fara yi wa Allah laifi to daga nan shi kuma Allah sai ya ba waɗannan ƴan ghazza din suka rinjaye su wa qaharuhum ala akhdihi saka kuma rinjaye su suka fi karfin su wajen kwashe shi fantazuhu min aidihim saka wabce shi daga hannun su ma'ana suka raba su daga wannan da wannan akwati ta albarka ko to mu matsa gaba sai ibnu kathirin ya kara fadi a cikin bidawan nihayat juz'i na 2 shafi na 8 yace wa qad kanu yunsaruna ala a'daihim bisababihi hakika sun kasance ana ba su nasara idan sun yaki sai su yi nasara akan magautan su wa kana fihi to abinda ya kasance yana cikin ta to gashi abinda yake cikin me akwatin fihi qastun min zahab a cikin akwatin akwai wani qast wani akushin zinari akushi ne na me zinari haka nan kawai dan yana na zinari a'a kana yughsalu fihi sudurul anbiya a cikin ake wanke annabawa ma'ana a cikin ake zuba ruwan da ake wa annabawan banu Isra'ila su in suka rasu to a cikin shi ake zuba ruwan yi musu wanka kaje daraje shi kawai saboda ana wanke jikin annabawa Allah ya ce to saboda shi zan rinka baku nasara a yaki ya kuma wanda ya zo da manzon Allah su kuta ibnu kasiri ya kuma fada a cikin tafsiri at-tafsir yanda ya mai take da tafsirul qur'anil azim juz'i na 1 shafi na 313 in ka rasa wajen duba karkashin ita wannan aya ta 248 a cikin ina a cikin baqara yace maka kana fihi asa musa hallau akwai ƙari a cikin wannan akwati akwai sanda ta annabtaka ta annabi musa sandar annabi musa ta annabtaka wa asa harun da sandar annabi haruna wa lawhan min at-taura da allobiu na at-taura da Allah ya ce alqal alwaha wa akhadha alwaha da Allah ya ce ya saukar da alluna na at-taura to akwai allobi da suka rage na at-taura su ma akwai a ciki wa thiyabu harun akwai wata riga ta annabi haruna da ta rage ita ma aka sa ta a ciki kai wasu kuma suka ce al-asa wa an-alan ta kalman annabi musa ne au annabi haruna ne ta kalman shi to saboda su a ce shine Allah yake cewa akwai sakina akwai daga su ake ba su nasara a yaki malami al-imam al-qurtubi shi kuma yace mun gama da ibnu kathir qurtubi yana fadi a littafin shi al-jami' al-ahkam al-qur'an juz'i na 3 shafi na 247 takan imam al-qurtubi shine umdatul mufassirin naga ya kutar ran umdatul mufassirin shi garkuwa ne ba ta masu tafsirin
to al-qurtubi yace wattabutu kana min sha'ani wannan akwatu ta kasance daga sha'aninta fi ma dhukira daga abinda aka fada an ce annahu anzalahu Allahu ala adam kaji tun farkon ta ma ita wannan akwatu annabi adam aka fara sakawa ita ba mata annabi musan bace kaji girman wannan akwatu annabi adam aka fara sakawa فكان عنده تنا وجنش إلى أن وصل إلى يعقوب حتى زوجن النبي يعقوب عليه السلام النبي ينا قادر النبي ينا قادر النبي فكان في بني إسرائيل سيتكسن تي أتكم بنو إسرائيل ما نبي تنا أتكم بنو